sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mai uploading na sabbin bidiyoyin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da zuwa nan channel ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne muna roƙon ka da ka taimaka da na mana alamar subscribe. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau da mujiyar mu ta wannan tasha ta samu labarin dawowar jarumar fina-finan Hausa. Wato jarumar Rahama Sadau. Ta samu labarin cewa Sani Danja yana daga sahun gaba na masu nuna goyon bayan ta dawo, inda jarumar Rahama Sadau take farin ciki domin amincewar masana'antar Kannywood ta samu koma baya tun bayan da aka kori jarumar Rahama Sadau ɗin, domin Rahama jaruma ce mai tara masoya a arewaci da kudancin ƙasar nan. Wasu mutane sun daina kallon fim ɗin Hausa saboda sun rasa jaruma Rahama Sadau ɗin cikin fina-finan arewaci da kudanci, kuma ba abun burgewa ba ne a ce uba ya kori yarsa daga masana'antarsa. Duk da yake Rahama ta yi laifi kuma ta amsa ta yi laifi, ya kamata a yafe mata domin mu ma muna yi wa Allah laifi kuma ya yafe mana, in ji Sani Danja. Amma daga ɓangaren mata, Nafisa Abdullahi ta jefa ƙuri'ar kada a dawo da Rahama Sadau a cewar ta, saboda idan aka dawo da ita an nuna son kai, domin a shekarun baya an kori jarumai irin su Kubra Dako, Safiya Musa, Maryam Hiyana, Ummi Nuhu da sauransu, amma har yanzu ba a dawo da su ba, har wasu suka yi aure, in ji Nafisa Abdullahi. To a nan ana saka ƙuri'a a Rahama Sadau ta dawo ko kada ta dawo da ita a cikin masana'antar ta Kano, domin kada a nuna duniya cewa dokar da ake sakawa a cikin masana'antar ta zama ta wasa. Lamarin da yanzu haka dai ya sa cece-kuce a cikin jaruman mata na Kano irin su Nafisa Abdullahi, Maryam Hassana Muhammad da kuma tsohuwar jaruma Mansura Isa. Yanzu dai ana nan ana tattaunawa akan batun dawowar da jaruma Rahama Sadau da aka kora na kwana biyu domin samun ci gaban wannan labarin. Ƙarshen labarin kenan. In kai sabon zuwa ne muna roƙon ka da kuma danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora.